ƙara lokacin gaskiya kun makaru saboda me yasa amma ku ya koyi da bakayan ba na san na ba da lokaci gaskiya wannan harkar da kuke ba irin mai tsina ba na fahimta abin da kuke gaskiya ba daidai ba ina koma ga Allah kuma ina muku addu'a Allah ya dawo da ku kan hanya saboda gaskiya rayuwarmu ba za ta zo da ku ba ka dinga tunanin ma me in ka mutu zaka gaya wa Allah ka gane ya uyi ba wai wasu saboda gaskiya na koma ga Allah kuma Allah ya mai da wancan gayan waye ya gaya ma ne abokina ba za ka gane ba ne wasu maganganu ya gaya min na kashe jiki wanda ko kai ya gaya mawa dole jikin ka sai ya mutu to so ka so na ga gaya min ya gaya min Allah ya ce annabi ya ce baska kana gani baska ya mutu dole yanzu sai mun gyara kuma haka ya ishe mu ishara sosai gaskiya don mu gyara gangan ya kamata don yanzu ma don mu tashi da je mu fara gyara yanzu haka ma ni jallabiya ma ni zan je da su na tashi daga gurin nan zan su ita zan koma sawa ita sai ta koma kana wa'annan ma sai da su zan je ne duk wanda zai siya sosai ka gani ma jallabi kawai ni zan koma saka jallabiya ni makaranta ma zan koma aji biyar ma zan koma yamma da sai dai mun haɗu yamma da sai dai mun haɗu sosai mun haɗu minhum man sudda anhu akwai wanda kuma aka kare shi daga shiga to talakawan yahudawa jahilansu da ba su da ilimi to su aka kare daga fahimtar addinin musulunci wanda suka kare su sune malaman su وكيف أهلك أنت وكيف أبوك وأمك alhamdulillah wakina na ganka da wannan ka zauna ne nan kai maka wannan kenan wannan ni ma na dan tuwo ne wallahi yanzu ma ce ma dan nake ina jin waji ina dan jin garanti ne nan ka san azumi ya kusa yanzu ka zauna mana wata kan ainihin abokina ina baka labari ji a cikin masallaci ina karanta wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man taba qabla an tadali ash-shamsu min maghribiha ko tuba kafin fitowar rana daga mafadarta taballahu alaihim Allah ya karba tuba kaga yanzu da muka tuba zuwa ga Allah yanzu abokina yanzu masallacin nan ma da na kwaba ba ina karanta littattafai masu sun murshid din nan mu gode mu Allah mu gode tarihin sahabbai mubarak kai ne mubarak wai Abdul ne wannan ubangiji Allah ka taimaka mana Allah ka daga musulunci Allah ka taimake mu salamu alaikum Sheikh Abdul alaikum salam Sheikh sai Sheikh Abdul yanzu ma na kamar lokacin masallaci yayi lokacin sallah yayi mun ba tashi mu je mu samu jami'i gaskiya na ji daɗin wannan abin da ya faru kaga na so a sa a ce tashi mu tafi masallacin da ko abu ba zai